Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wannan makaranta mai tarin albarka. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. To ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba darasin mu na Hausa, muka ce harufa masu goyo. Wayannan ga su nan kamar yadda muka ga su bibbini ga su nan. Ka ni da wa an hada su harufa guda biyu ya ba mu kwa. Wannan kuma ka din yana da lankwasa. Ana ce mai kwa. Wannan kwa, sha. Wannan ana kiran shi kya. Wannan kya yana da lankwasa. Ga, wannan gwa, wannan fiya. To ya ake gina yanin kalmomi da su? A nan wurin kamar muka ce kwa suna harafin kwa sautin sa ko a markaɗe su kwa. Suna harafin kwa sautin sa ko suna harafin a sautin sa a ko a markaɗe su kwa, ya ba mu kwa. Wannan kuma harafin sunan shi kwa mai lankwasa sautin sa ko a markaɗe su kwa. Wannan kwa sautin sa ko suna harafin nan a sautin sa a ko a markaɗe su kwa. Wannan harafin sha sautin sa shi a sautin sa a markaɗe su sha. N sautin sa n suna harafin na sautin sa n suna harafin u sautin sa u nu a markaɗe su nu shanu. Haka wannan akwai nandage a ciki. Sunan harafin muka ce wannan sune kya sautin sa ke a markaɗe su kya, ga kuma ke a markaɗe su kek. Ke a markaɗe su kya kya wa kyakkyawa. Wannan kya mai lankwasa ne. Kya l a markaɗe su kyan li kyalli. Wannan gya ra gyara. Gwa auren wasali. Ai gwai ba gwai ba. Fya ɗa fyaɗe. To haka wannan yake. Kamar nan ba tare da ɓata lokaci ba, kuma wannan shi ma ana kiran shi ya, amma in muka yi mai haka, mun ga wani ɗan lankwasa da muka yi anan, ya tashi daga ya koma ya. Yanzu in nayi haka na rubuta yaya, amma da zan yi haka yi mai lankwasa, wannan ma yi mai lankwasa ya koma ya. In aka yi haka yar, amma aka yi haka yar. Sa na tsana. Wannan ma a ciki ga wannan harafin muna kiran shi tsa, kamar yadda muka yi mun yi shi kwanaki. Tsa nan tsa na yar tsana. To haka wannan yake. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Mun gode.